Wallahi marubuta suna amfani da AI ba wai ba sa amfani da shi ba. Wannan zahiri ne. Amfani da AI fa ba laifi ba ne ba. Wallahi a matsayinki na marubuciya don kin yi amfani da AI ba ki yi laifi ba. Amma ta wace hanya? Ku zo don Allah mu tattauna. Shekaran jiya ne, ɗazu ne, anjima ne, ni dai na manta ko yaushe ne. Amma na ga wani posting da baiwar Allah ƙawata ko kuma in ce abokiyar tsokanata ta yi, Ramnat Abdurrahman Manga. Abun na ga wasu suna ta cewar wai baya faruwa, baya faruwa. Omo, wa ya gaya muku baya faruwa? Zahiri yana faruwa, wato amfani da artificial intelligence a cikin rubutu. Mu muna gani, mu da ake kawo mana littafi mu yi review. I'm sorry to say, ku yi haƙuri, amma wallahi yana faruwa. Saboda abin zai ba ku mamaki. Ƙila ban sani ba ko ya danganta da yadda kuke mu'amala da ita Hausan yau da gobe, ko shi yasa ba za ku fahimta ba. Amma duk wanda ya san tsantsar Hausa, ya san me Hausa ta ƙunsa, da ka ga rubutun AI za ka fahimta. Wallahi marubuta suna amfani da AI ba wai ba sa amfani da shi ba. Wannan zahiri ne. Ba wai an kawo mana AI ba ne don ya kashe basirarmu. Don Allah ku zo mu tattauna wannan batun. Amfani da AI fa ba laifi ba ne ba. Wallahi a matsayinki na marubuciya don kin yi amfani da AI ba ki yi laifi ba. Amma ta wace hanya? An kawo mana AI ne domin ya taimaka mana mu yi bincike akan wasu abubuwan da ba mu sani ba. Ba wai mu dogara da shi ya mana aiki ba. Yanzu don Allah Hajiyata, ya za a yi ki je ki ɗauki chapter guda ki ba AI ya rubuta miki sannan ki kawo makaranta ki ce su karanta. Kin ma mai da su ƙananun yara. Wanda ya san Hausa, ya san mecece gangariyar Hausa, paragraph ɗaya zai karanta miki ya fahimci jagwalgwalan da AI ya yi. Abin da ba ku fahimta ba shi ne, shi fa AI ba cikakkiyar Hausa yake yi ba, Gwaranci yake yi. Wallahi ke da kika raina Hausarki, idan har za ki yi amfani da ita yadda ya kamata, ke za ki iya yi wa AI gyara. Saboda ke kina da vocabularies a kanki da ya danganci Hausa zalla, shi kuwa Gwaranci ne a kansa. Yanzu ne ake processing ɗinsa ya san ma wasu kalmomin na Hausa. Domin zai iya zuwa ya kawo miki wata gaɓar, ki masa gyara ki ce mai ba haka ba ne ba, kuma kina gaya masa zai karɓa. Don Allah, don Annabi ku gyara marubuta. Wallahi Ramlatu ba ƙarya ta yi ba, na rantse da Allah akwai masu amfani da AI. Saboda ni idan na gani, ji nake kamar in fashe da kuka. Saboda me? A tsarin rubutun ma, ku kanku makaranta da kuka daɗe kuna karatu, a tsarin rubutun ma idan za ku sa nazari da basira, tun a yadda step na rubutun yake sauka ɗaya bayan ɗaya, za ku san cewa wannan ba rubutun ɗan adam ba ne ba. Saboda mutum cikakken marubuci in zai miki rubutu, sai ya yi miki layuka da dama kafin ya baki paragraph. AI kuwa duk layi ɗaya, kuma za ki ga kalmomin sai da yawansu suna ta fitowa, ko kuma ki ji an ce ta fara kuka da idanuwan zinare, ko kuma lokacin da ta fara dariya kaza bai zo. Magana dai ba kai ba ƙafafu, domin ba zan faɗi waccan kalmar ba. Don Allah marubuta ku gyara. Wallahi ana amfani da AI ba ƙarya ta yi ba. Don Allah ku gyara.